kuyi tambaya akan wannan maudu'i da malama ta yi mana. Kafin nan akwai shafukan da masu kallo da sauraro waɗanda suke bi a sunan shi social media kamar shafinmu na Facebook wato mai suna Tafarkin Magabata, insha Arrahman kai tsaye ana kallon wannan shiri a yanzu haka a wannan dandali na Facebook. Sannan sai na YouTube ɗinmu, YouTube channel za a sami shi a Tafarkin Magabata TV, za a samu wannan shirin shi ma in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma a TikTok shi ma za a samu wannan shiri a Abban Rufaida in Allah ya so ya yarda, duka za a samu wannan shirin namu mai albarka. Kamar yanzu mutum ya mutu ana saida shinkafa 2000 ko 1500, sorry kan ana saida shinkafa 800 ko 700 misali, ya rasu a zamanin. Yanzu kai in ka tuna shi ba abin da zai zo zuciyarka sai kawai kana tunanin ai wannan mutumin ya huta, ya fa huta, dan yanzu bai sai mudin shinkafa 1 naira 3000 ko 1500 ba misali. To ashe rayuwar mutane ce ta gayyare, rayuwar mutane ce ma'ana ta gurbata, ta lalace, hankulansu suka tafi wani guri, kuma sai ya zamanto maimakon abin da zai kawo mana saukin rayuwa a cikin irin wannan jarabawa shine komawa gaba, shine komawa ga Allah mahaliccinmu. Da ni da ke da mu duka mu duba me muke yi wanda Allah yake so yake jin daɗi idan mun yi shi yana farin ciki da mu, me da me muke yi wanda muke tsokana Allah muna sana kuma babu ranar bari ba ashirin daina ba. Irin waɗannan abubuwan su ne kaɗai za su sako mana da fushin Allah, domin irin rayuwar da muke ciki malama wallahi tana tattare da fushin Allah da yawa a ciki, saboda rayuwa malama duk irin abubuwa na ta'annuti da ɓanna da jawo fushin Allah malama duk su ake gudanarwa a wannan rayuwar da muke ciki. To ashe waɗannan abubuwan da muke yi tunda Allah shine yake da duniya, har ma yace inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina turja'un ko wa ilaina yurja'un, ashe tunda Allah ne yake da ƙasa da abin da ke cikin ta kuma shine ma zai gaje ta a daga ƙarshen al'amari, ashe ya kamata kowa ya gane cewa to duk abin da zai sauka duniyan nan babu abin da yake sauka a duniyan nan ya faru ba tare da izinin Allah ba, babu abin da yake faruwa a duniyan nan yake gudana ba tare da Allah ya san za a riga a yi shi ba. Ya shirya wannan tun kafin ya shimfiɗa ƙasa ya halitta a kai, ya san abin da zai kasance da wanda zai kasance da wanda zai kasance kafin ma ya kasance. Kenan idan akwai irin wannan malama da yawa, ni dai kullum ba ni iya yin magana ban saka tauhidi a ciki ba, domin shi ne kaɗai yake sanya musulmi ya samu natsuwa. Idan musulmi yana da imani, yana son Allah, yana tsoron Allah, yana tunanin Allah ne ya halicce shi, shi ne ya gina shi, ya ƙirƙire shi, ya shirya mishi abin da zai samu da wanda zai same shi a rayuwa, ya yarda da Allah ne ya yi shi ya yi rayuwar shi, wallahi malama babu abin da ya kai rayuwar wanda yake da tauhidi da sosai ne. Domin zaki iske malama san da mutane duk suka shiga ya mutsi, suka hargitse, suka rasa makoma, suka rasa ina za su, wallahi sai ki iske mutumin da yake da imani, ya san Allah, ya gane tauhidi, yana tsaye rasik, yana kafa hankalin shi a kwance, ba ya da wani tashin hankali, saboda ya san in ya samu yanzu Allah ya bashi, idan ya ga bai samu ba Allah ya bashi, Allah ne ya ga dama ya hana shi, dan ya riga ya shirya rayuwar ka dan uwa musulmi ko yar uwa musulma kafin a san za a halicci duniya. Allah ya san me zai halitta a duniya gaba daya, ya tara ma kowa arzikin shi. Ba mu taba yin magana wanda take dauke da irin wannan maudu'in, ba mu magana akan hadisi na hudu ba, na 40 nan Nawawi. Hadisi na hudun nan idan wallahi mutum ya samu natsuwar tauhidi a cikin zuciyar shi, ya gane abin da wannan hadisin na hudu yake koyarwa, wallahi duk inda duniya ta yamu sai ta shiga cikin hargitsi, za a same ka kana natse sosai ne. Me yasa? Saboda komai da Allah zai yi maka a cikin rayuwarka ya shirya shi. Malama wasu duk ana cikin jarabawa nan su ba sa ciki sosai da yawa, kawai abin da suke na cikin jarabawa wannan lokacin shine tunda dai kasuwa ɗaya dai muke zuwa, an san komai ya zama kawai bai taɓo ko ba zai sau ba, ko da man za ka yi kuka kai ka ce ai albashi na lokacin da shinkafa take 800 irin albashin ne ake biya na a yanzu da ta koma 80,000 misali, amma ba wannan ke sanya Allah ya ki ciyar da kai ba ko kuma ya ciyar da kai sosai ko malama, domin Allah na ciyar da kai ne daga cikin irin arzikinsa, ba wai kai arzikinka da ka samu ba. So abinda zaka ci ko ka sha
kayi hakuri ko kar kayi hakuri malama Allah ya riga ya shirya shi kuma kawai sabab ne zai hada ka da abun sai ka same shi ko kai abun yazo ya same ka ko kai ka je ka same shi amma sai kun hadu da yawa malama wato wannan irin lokacin irin kuka da kuwa da kururuwa da ƴan uwa mutane suke yi a rayuwa ita take ƙara sa musu tarnaki a cikin rayuwa malama wallahi wannan lokacin idan na waya ga na gaba ni da komai in na fara kawai sai in ga ranar zikiri ce wallahi kawai sai in ga a duniya ni ba abin da zai min dadi a ranar tunda dai to duk mu abin da nake nema wa a gurin wa nake neman shi wallahi sai in zo na malama daga nayi motsi dai sai in tuna tasbihi daga nayi motsi dai sai in ga garan jawo alqur'ani saboda asarar za ta maka yawa kai ba wannan ba wannan to maimakon in kana komawa ga Allah irin wannan komawar wallahi malama ni ba abin da zan ce mu a rayuwata sai in ce alhamdulillah wallahi Allah ya mun komi saboda ni na san zan iya shiga matsalar da nake neman wani abu na rayuwa malama wallahi sai an kai dai minute daidai lokacin da abun kamar kina ga ba zai kaman ba zai yiwu ba amma saboda ni na san Allah ne zai yi shi sai zamanto ba ma ni da tashin hankali irin ana ganin ai to tunda ko baki da kaza ko kina san kaza ya kamata ai hankalin ki ya tashi dan kaza din nan kafa abun fa ya zo ko kuma saura fa lokaci kaza wallahi malama sai aka kalla ni fa in wannan abun ya yiwu wallahi ba ni na yi shi idan wannan abun bai yiwu ba wallahi dama ba ni ce da yi ba ni dai na san ban da wani arziki da na aje a store zan je in saka hannu in ɗebo shi in yi abin da zan yi so abinda zan yi Allah ne ya ga dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana yace shi yake azurta tsuntsu dan yana tashi ta huduhi masan wata ruhu bi tsanan to in musulmi ya yadda da irin waɗannan abubuwan wallahi malama abinda dai zaka ci a wuni ko ka fita da shi ko ka shigo da shi ko kai wani abu wallahi malama in ka saka irin wannan tawi malama wallahi ko jiya ni ta faru da ni jiya nan ina zaune da wata cikin dalibai na nake ba shi labari nake cewa wallahi ni ban san abin da ya saba ni dai kawai ina jin dadin rayuwa ta yanda take saboda ni ba zan samu matsala in je ina gaya miki ko ina gaya maka kai kaman magani sosai na san inda zan kai matsalata na san yanda zan yi kuma in Allah ya yarda wallahi malama wani lokacin idan na nemi abu ko na roki wani abu na ganshi irin a diamond ya samu sai ya ce Allah fa yana tare da ni irin sai ya rika jin dadi ni ma fa zaman da nake yi a duniya Allah ya san da ni ya san da rayuwata malama wallahi da wuya zaki ga abu ya same ni na abinda za a yi da kuɗi ko za a nemi wata alfarma ko za a yi wani abu ba tare da na samu wannan abun ba ina gode ma Allah wani lokacin malama har nakan ji tsoro in ce ya Allah kar ka sara gona ne dan ni ko kyauta nayi da wuya a gama wunin ba amin kyauta ba wallahi malama har nakan ji tsoro sai in ga kaman to ya Allah kada ya zama to bani da komai a cikin ina jin tsoro sai in ga kaman ai har an biya ni Allahu akbar abinda nayi to na can fa amma na san inna la la yazlumu misqala zarra na can din ma yana nan amma bani jin na yawa kuma Allah na nuna cewa ya yarda da abin da ya karbe shi to idan bawa zai koma ga Allah wallahi rayuwar shi za ta mishi sauki kuma zai samu mafita kuma kai ka tabbatar bawa ba inda zaka samu mafitan nan sai a gurin mahalicai ka shi ya halice ka ya shirya abin da zaka samu kawai sababi ne idan ya cika sai ka hadu da abin malama jiya nan wallahi wata ta kira ni dan tabe da lafiya nace a ranci 30,000 akai mata tewa dan magani wallahi kyauta aka ba da 30,000 din Allahu akbar. Kyauta wallahi aka bayar. Kyauta aka ba da 30,000 din umbata. Allah. Ni kuma ba ni da ko 1,000. Kuma ajiyan na ba wa mai kudin kudinta amma sanda na aika a ranta wallahi ba ni da ko sisi. Allahu akbar. Sai gashi an bada shi kyauta. Ajiyan ba a matsa daga gurin ba. Ni kuma nayi ne kawai saboda naga irya taimakon da zan iya mata kenan a wannan lokaci. Allahu. Yaro ne ba lafiya za a sa mishi jini. Allahu. Ya za a yi da shi? Babu. An ce ta zo gidana ina makaranta tana kuka. Allahu akbar. Ya zan yi da ita? Ce ni ce inda za su samu solution malama da yawa mutane sai su ga kaman in ka je wurin dan adam ne zaka samu biyan bukata wallahi ka je gurin mahaliccin dan adam din anan biyan bukata take tabbatacciya wadda ita ce daidai wadda